Assalamu alaikum rahmatullah. Za mu yi bayani ne yadda ake sayar da data a kan website na Hamul Subs wato Hamul Global Ventures. Abinda mutum zai yi na farko dai ya kasance kana da waya, kana da network, sannan kuma kana da data a kan wayarka. Ka tabbatar da kana da account da email. To idan kana da waɗanga to ka cika sharuɗan da za ka yi amfani ka buɗe website ka fara sayar da data tare da mu wato Hamul Global Ventures. Ka ɗauko wayanka ta browser ta smartphone wato ta Android ko ta iPhone. Idan ka ɗauko sai ka wurin browser in Google Chrome gare ka ko kuma kana da Opera ko kuma wata kowace irin Chrome haka wanda ta kana browsing. Ka inda aka rubuta website sai ka danna sai ka rubuta kamar yadda za ni rubuta yanzu hamulsource.com. yanzu gashi nan kun ga an rubuta hamulsource.com. idan buɗe abu biyu akwai rajista akwai login wanda ya riga ya yi abin gan rajista kuma wanda a sabo sai ka danna rajista ga ya buɗe. So daga nan za a nuno ma abubuwa ga sunan full name username. Yanzu kawai misali gani ina rubuta sunana full name cikakken suna Kasim Usman Abakar. Daga nan sai in dawo wurin username abinda nake so. Idan misali sunanka Ibrahim kana iya sa EB kaza username dai dan lakani haka. To yanzu gashi nan ni na dauki username dina ya zama AK Usman. So daga nan sai ka dawo wurin email account ɗinka na email sai ka rubuta yanzu gashi na sa Kasim Usman 70@gmail.com. Sai daga nan kuma me da suna lambar wayarka ka rubuta lambar wayarka gani ina rubuta lambar wayata. Daga nan kuma sai adireshin ka duk da kasa in unguwa in shiya kaza in kaza duk dai ka rubuta ga hannun na rubuta nawa adireshi Emir Abdulkadir Street nan nake zama. In akwai wanda ya yi referring ɗinka wato ya kawo ka kuma sai ka rubuta abin ga username ne wato ni gashi nan wanga Kasim BK shi ya kawo ni ɗayan account ɗina na kenan already wanda nake sayar da data da shi. Nan sai ka dawo ka sa password lambobin tsaro waɗanda dole sai ya kasance sun kai kwara 8 kuma an haɗe da suna da lambobi nan. So gashi nan da yanzu za ku gani kamar da zan sa suna da lambobi dole kuma sai sun kai kwara 8. Nan gani nan na rubuta birnin Kebbi in kun kula birnin Kebbi na ka rubuta 1 2 3 4 shikenan sai ka sake dawo ka rubuta ɗin lambobin birnin Kebbi kun fahimta 1 2 3 4 5 yanzu na dan yi kuskure babu 5 din nan sai ka danna wurin dan box din ga da ko hage ni ga hanan na ticket na danna sai kai ticket kun gani ga hanan na ticket sai ka danna authenticate ga hanan nayi an ce min email dina an taba amfani da shi kun gani wato wancan tsohon na dawo ga nan ina goge email dina. So goge wanga da nake yi mishi ga hanan na canza na sa wani email daya nawa na sa Kasimu 300 yanzu dole sai na sake sa password dina kun fahimta. Yanzu gani na ina sa password birnin Kebbi in kun kula ga nan yana rubuta kuma dole password din sai ya kai tsawon kwara 8 lambobi da ABCD birnin Kebbi 1 2 3 4 5 nan ma ga nan nasa birnin kuma Kebbi da na sama da na ƙasa kuma duk sai sun zama iri guda 1 2 3 ga nan sai kai tikin akwatin sai ka sa sign off da kadan na za su yi authenticating za su tabbata. Idan suka tabbatar ga haccan yana loading ga yana loading sai mu dan jira loading din nan da yake ga hanan yayi shikenan sai ka yi saving na riga na yi saving password dina ga hanan you have ciwon kai sauƙi ka riga ka gama register ga hanan. Yanzu kuma next video mu abinda zamu yi yadda ake sayar da data yadda mutum zai sayan data yadda zaka sayan kati yadda zaka sa kuɗi ga wallet ɗinka yadda zaka yi. Yanzu dai gashi nan kuna gani an gama register shikenan babu wani ciwon kai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu sai ku danna mana like kuma ku ci gaba da sayan